Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna kimiyya da fasaha. Yau ma kamar kullum mun zo da sabon darasin da na san da yawa suna son su san yadda ake yi. Wannan darasi ne wanda duk wanda yake amfani da WhatsApp ko Facebook ko kuma wani chat yana so ya sani. Sunan darasin namu shine yadda ake haɗa logo. Muna gani da yawa a Facebook group ko kuma pages ko kuma WhatsApp groups ɗinmu ko kuma Instagram profile pics ɗinmu da sauran wurare da yawa ana amfani da logo. DP dai in fact wannan DP wata ƙungiya idan aka haɗa ta dole sai an ƙirƙira masa DP nata na kanta, ba kowane hoto take ɗauka ba domin cimma manufarta ko kuma bayyana manufarta. To yau insha Allah zan koyar da yadda ake logo. Da farko idan ka san baka da shi application ne, idan ka san baka da wannan application ɗin to ka je Google Store ɗinka ka yi searching ɗin logo maker. Akwai su da yawa, daga cikinsu duk wanda ka ɗauko zai yi. Kafin mu je cikin wannan darasin namu, don Allah dan uwa idan wannan shine karonka na farkon shigowa wannan channel ɗin tamu na kimiyya da fasaha TV, don Allah ka danna mana subscribe kuma danna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗaura za a sanar da ku. Ciao, kamar yadda kuke gani dai gashi nan ni ina da logo maker ɗina, saboda haka bari mu je cikin aikin. Da farko ka fara buɗe shi. Masha Allah, bayan ya buɗe za ka ga rubutu ga sunan more apps. Wannan more apps ɗin yana nufin ka shiga zai kai ka Play Store inda za ka ga applications nasu wannan suka ƙirƙiri wannan manhajan, to za ka ga manhajojinsu da yawa a ciki. Wannan share it kuma za ka yi sharing ɗinsa ne a Facebook ko da sauran wurare dai na social media, Facebook, WhatsApp, Instagram and others. So kar ka damu da wannan, kawai dai ka danna inda aka rubuta start logo design. Idan ka danna start logo design ga abubuwan da zai nuno maka. Waɗannan su ne icon da za ka iya haɗa logo da su. Sai ka zaɓi duk wanda kake so a can sama ko kuma a nan. Gashi nan muna gani gefen art, beauty, gasu nan muna gani gefen kwalliya, haka 'yan mata masu yin a logo na wani makeup haka ko kuma na salon haka. Ga kuma business, ɓangaren business kuma kasuwanci duk ga sunan muna gani haka. Ga kuma construction muna gani na tsara gidaje ko aiki ko wani abu haka. Ga gefen education gashi muna gani duk wanda muka duba dai, to daga ciki dai duk ya danganta da kai irin wanda kake so ka haɗa. Amma bari mu bada misali da art. Misali muna son mu haɗa logo na makeup, ba dole sai a cikin beauty ba, ko a cikin art ɗin za ka iya duba wanne logo ya ma, wanne design ya ma a cikin wannan. Da haka sai ka zaɓa. Misali ni bari na ɗauki wannan
kun ga gashi nan ya zo ya yi signing. Kyau, inda kuka ga RGBA ɗin nan, a nan ne za ku ringa rage masa girma idan kuna buƙatar kuma ƙara masa ko haske ko makamancin wani abu haka. Gashi dai kun ga ya ɗan rage haske, kun ga ya canza kalo da haka, kun ga kowane yana da nasa ɓangare ne. Da haka sai yadda kake so da shi zai yi. Bayan ka abin nan sai ka danna mark ɗin nan, da ka danna mark zai kawo maka anan, sai ka sa hannu ka yi dragging, ka yi fakin ɗin sa inda kake so ka yi fakin. Bayan ka yi fakin inda kake so ka yi fakin, ga alama nan ta returning inda za ka juya shi ka yadda kake so. Idan kana son ka ƙara masa girma ko ka rage masa girma, shi za ka sa hannunka ka dafe sai ka ja. Kun gani? Kana son ka rage masa girma gashi. Ta sai ka yi fakin ɗinsa a inda kake so. Idan ka yi fakin ɗinsa a inda kake so, ga add text nan, ga shapes, ga background. Add text ne yana nufin rubutu, sunan da zaka rubutawa kamfanin naka ko kuma logo ɗin naka. Misali ni bari na sa sunan friend ɗina, wato abokiyata Pinky, misali Pinky makeup. Gashi. To bayan ka gama rubutun sai ka taɓa done, ga rubutun nan sai ka yi dragging ɗinsa shi ma ka zo ka yi fakin ɗinsa inda kake so ka yi fakin. Kyau, rubutun ga wurin canza kalar shi, ga wurin canza background ɗinsa, edit kuma idan ka yi kuskure a rubutun gashi. Idan kana son ka sa masa shadow ga wuri, to bari mu canza musu kalo, sai ka taɓa nan. Daga nan ga kala nan kana gani, kala daban-daban, duk wanda ka taɓa zai yi. Ka gani? An gani? Kyau, bari mu bar wannan domin ta fi kyau. Sai ka kiyaye, dole sai ka dinga kwatanta rubutunka da kalar logo ɗinka idan har kana son ya fito yayi kyau. Tsari ne yadda ya danganta da yadda ka tsara shi, duk yadda ka tsara shi haka zai fito da kyawunsa. Ga background, an gani? Idan kana buƙatar background kenan. To amma dai mu ba ma buƙatar wani background. Edit, misali ka yi kuskuren rubutu, za su ka gyara da ka yi edit sai ka danna done. Shadow, rubutun kana son ya ɗan yi shadow haka, gashi. Gashi. Yawwa, sai ka danna OK. Rubutun idan kalar rubutun bai ma ba, wato font, ga shi can a sama nan wurin, sai ka sa hannu ka taɓa, zai nuna maka ga rubutun kala-kala, sai irin kalan da kake so. Misali kila wannan kalan kake so, kana so ka rage musu girma kuma ka dawo da shi a gefen nan sai ka taɓa wannan. Wannan shine rage girma kuma shine ƙarawa, kuma shine juya rubutun duk inda kake so ka juya shi. Sama kake so ka kai shi ko kuma ƙasa kake so ko gefe, duk inda kake so dai. Gashi nan sai ka yi fakin ɗinsa. Misali idan kuma wannan ma rubutun bai maka ba, za ka iya canzawa, ya danganta dai da yadda kake son rubutun ya kasance. Gashi nan muna gani, misali
amma ka kiyaye domin kowane kalar logo akwai irin kalar rubutun da yake buƙata, saboda haka sai ka kiyaye. Wannan rubutun ba za a gane shi ba, bari mu canza. Wannan ma ina tunanin ba za a gane ba, wannan ma ba zai yi. Masha Allah, kyau. Bayan ka gama duk wannan, ga shafts ɗin akwai ribbons, akwai rectangles, akwai squares, akwai circles, akwai smiles, orders and gallery. Gallery na nufin ka je cikin hotunan ka ɗauko duk wanda kake so. So misali ga shaft, misali canza masa kala saboda ya fito ka gane shi. Oh my god, sorry. Shafts ɗin ya fita saboda na ɗan samu mistake. Sake koma ka taɓo shi. Gashi. To wannan kalan fari ne. To gashi nan dai sai irin wanda kake so, wanda ya yi maka da shi za ka yi amfani, ya danganta da irin wanda kake so. Masha Allah. Bayan ka ƙare kuma ga save, inda aka rubuta save da can gefe ɓangaren hannunka na dama sai ka taɓa. Image save. Shikenan. Ka gama save, ya yi saving. Masha Allah. Da Allah idan wannan karo ne karon farkon ka shigo subscribe. Allah ya